a cikin karatun sallan jana'iza annabi na boye karatu wato boyewa ma'ana baya bayyana karatu kenan fatihan da suran zai yi su a sirrance ba'da takbiratul ula kuma ana yin fatiha da suran ne a kabbaran farko ya ce Allahu akbar sai ya karanta fatiha da sura a sirrance idan ya sake Allahu akbar sai ya salatin annabi zaka yi idan kuma aka sake Allahu akbar sai kai addu'a ga mamaci Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa zakarina wa unsana har zuwa karshen abin da ya tabbata daga annabi ka sake Allahu akbar ko kai sallama daga nan ko ka ƙara yin addu'a sannan kuma kai sallama kabarbari guda hudu kenan ko wanda idan ka dauki mai salar kabbara hudu akwai annabi na yin kabbara sama da hudu har zuwa kabbara tara a sallan jana'iza duk ya tabbata cikin hadisi yau in kai waccan gobe kai waccan jiban kai wannan dan ka mamaye sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam haka salaf suke in suka karanta hadisi sai karanta hadisi mutum ya je Sham ko ya je Iraki ko ina ya dauko hadisai